shaida ta kuma ni ita ce hujja ta da ranar mutuwa ta ita ce ɗaya mai kare Matata ce ta san sirrukan rayuwa. Matata ce ta san farin ciki da bacin raina. Rashin ta ne sanadi na shiga cikin kangina. Matata ce sanadin fita ta in har ta bayyana. Matata ce, matata ce shaida biyayya gun miji ashe yana zama ta farki ne wata ta biye wa magulmata sun sata cikin kangi ne sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibo kuma ni na bashi auren yata da hannuna. Sunana Alhaji Sunusi ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu ita ta haifi Farmata ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na rike kanka duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba. Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba wacce zan saurara. Na yadda da alƙawarin kam. Matan aure. A dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurin ta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin nace miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike min alƙawari. Ina zan manta wannan alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities with several businesses at several states. Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba. Amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi? Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da deni ne ka gudu. Ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A-Square Century Productions, a division of Abdul Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Kamannin madake da idanu na gani soya bijini farin ciki na ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa mata duka kin fi su gona baki da tamka ke ce sarauniya na baki zuciya ke ce guda ɗaya duniya ta masoya bayan ke a zuci babu kowa wani gida ta daga ke na rufe bayan kai a zuci banda kowa miji na aure mai san farin ciki. Matan Aure. Burin ku ya riga ya cika ki dauko da shi. Wa? Shi Amadu. Ai kun kashe shi yayi. A kai da mai. None of the wives is willing to share her husband with another woman. Na yi da na sadakin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba. Matan Aure. Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne. As each of them believes she's the first and the last.
kan duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan aure. Ke ma mata Alhaji Garba dan mahaukaci. Kwarai da gaskiya shi kusa da zuwa. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan aure. A presentation from Abu Sarki. Story Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay Abdullahi Amdas. Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive Producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif. A dakata mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. Dan bahaushen mahaukacin da za a urguwa? Directed by the new sensation Abu Sarki. Wake da shinkafa da mai da yaji ni? Gashi ga sauran me zan zuba maka man kuli koko manja. Kwashe tsaye kin ji? Ya kuma? Kai baban Kairat ka ji tsoron Allah. Kin ga ki so ki rike abincin ki. Ki so ki rike abincin ki da ci. Ah. Lafiya ki lau? Takalmi akan abinci? Allah yana gani. Aikin banza mu za a yi wa kare arziki. Mia Enterprises brings forth a must-watch derby. Gida da waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ramlatu. Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranki dade. Sai 11 ka zo aiki. Abin da ya kamata ka zo karfe 8. Aya gurin ki dade. Dauko mun lemo a fridge. Me haka ka san ko a gida bana shan bakin lemo. Ga wannan akwai mota nan zaka wanke mai minti 5 kuma zaka je ka wanke. Nagode General Manager. Gida da waje. Ya aiki. Ga ranan ya zo. A taimake ni. Yaushe ka bari har shedan ya aure zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafaka ai kai ka fi kowa sani gaskiya za mu rabe hanya da kai. Kwarai kuwa ko Ayuba ne ka san da shi tsuna ya fanko na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza babu irin malagancin da ba ta yamma a gida. Amma ka kasa gode mata? Kai a karki soma. Ya za a tana da mutum yana shi ba duniya. To me a ciki? Gida da waje. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti ka kori kanka da kanka a aikin nan. Sai me idan kin kore ni? Biki burge ni ba. Sai kin dauki amsa ko kin zagaye gari kina na kore mijina daga aiki sannan hankali na ya kwanta. Me yasa zaka yi min iyo a office? Me yasa zaka mayar min da office kamar gidan kallon kwallon kafa? Me yasa zaka mayar min da office kamar dandalin ɗin siyasa? First and last, kada ka ƙara. Gida da waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive, and domineering. Gida da waje. At home, he is authoritarian, dictatorial, commanding, and dominating. Gida da waje. Abba daman kai barawo ne. Ni barawo ne. Barawo. Gida da waje. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Gida da Tun waje. tana karama ka fara sa ta hawaye. Dalar rufin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Lafiya nake ta jin hayaniya ina daki? Ana abun ya ina zan kai shi. Sharri aka yi masa. Allah yana ji kuma yana gani. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final. Au. Iya wannan iya shegen bokan nake baki? Ni din nan nake gani, a bani sai ta Allah. Haka kawai zaki zaki kai na kina tafe ni? Gida da waje. Me wannan? Mashin. Dama tsohon mashin aka baka? A sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je da sai da shi na siyo wannan dan shine daidai ni kin sani ba na ƙarya. Daidai ruwa daidai tsaki nake abu. To me kai da kuɗin? Ha ba. Ko a zamanin mulkin wallaka ai ba haka ba. Dukiya fa kake manta umarnin mai ita take ci. Gida da waje. Story and screenplay Awal M. Sarki. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Mia. Gida da waje. From the Kannywood successful producer Muhammad Mia. And directed by the man with the magic touch Sadiq and Mafia. Gida da waje. Me ya kawo ka ofis ɗina 12 ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka? Ba aiki bane kawai yanzu. Amshi. Daga ina kuma in jiwa? Amsoshin tambayoyinki na ciki. To ga bude ka karanta in ji. Ba fa'ida bude in karanta abinda hannu na ya rubuta domin ba a gargashin ofis ɗinki ta zo ba a gargashin iko na ta zo. To me kake nufi? Wannan wasikar ruwan jakara ce in biki shata abin ni ba za ki shata a gaba. Gida da waje. Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin
irin wayannan abubuwa to ni ba na tsoron wata takarda. Ki ne ma ki mai da office ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gengedi. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final. Ya dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya muna ba da hayar waliye mu a nan wurin. Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kaf. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adam Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Amma da lallafa nake nufi. A Janguza. Kai nake gani ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah ya Kai da Allah ba ni da naira ce daloli a cikin jakana na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan ne ai gidan babana ne. Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Sannan na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. Guda ta yada. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wani. Ina raguwar take? Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokina ne ai. Ya wallahi tallahi marka mutuna asiri. Sannan da zuwa Alhaji. Abubakar. Madu, zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta kasan an jima zan fita da ita. An gama hajjaji uku kenan ai. The unflappable and unthinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Shaida smashes the screen with another bell ringer. Kalan Dangi from Tanya Investments Nigeria Limited. Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau. Ai girman ki da yayi. Salma, me a fuskanki? Islamiya zan. Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyan zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab din nan. Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne? Waya na fa 360. Wai yau na nemi wayan na rasa. Me sunanka? Sunana Tukur, amma na fi son a kira da tike saboda ɗan takaita wahala. Tike saboda takaitawa. Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko? Allah ya baka ita ai hajiya wa janna. Surutu ki tafi dan Allah. Kalan Dangi. Love you. Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement. Kin kwanta mun are. Dalla min shiru ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta. Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba. Ni kare a talauci matar mai gadi. Arlita ta shigo hannu. Kura ce ta ci kura kaka. Tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi. Lokaci ya zo. Yaya? Ni ne yaya? Kalan Dangi. It's Aisha Aliu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Mashada. Directed by the silent Atiba Ali Gumzak Zak. Kalan Dangi. Kai kuma kan mashekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Ni sunana Tukur Kolo. Tan tagaryar almaji. Ba ni nan. Naki a meke kuma aikin gidansu. Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Allah ya tsakanin mu da kai. Wallahi ba ku isa ba. Sai kun je da kun kare Salma.
dangi. Hajiya Sabi. Ranka daɗe. Bincike ya nuna mana lambar da aka kira mu da ita a daren faruwar wannan abin lambar kici. Gaskiya ne. Ni ce ma na kira ku da kaina. Ma'ana dai kina da masaniya kenan akan abin da ya faru ku? A. Ban san komai akai ba. To ta yaya zaki sanar da hukuma abin da baki san shi ba? A ranka daɗe, amma ko da na kira ku da kuka zo idan ku ya gane muku abin da na faɗa ko? Saura abu ɗaya shine yadda aka yi kika sanar da mu faruwar abin. Ni ma gani na yi. Kika gani? Abin da na faɗa maka da farko. Hello? Police station. Mun gode Hajiya Sabi. Amma idan buƙatar hakan ta sake tasowa za ki ƙara gani. To me za ka dawo kai? Baccin na gaya maka abin da na faɗa maka tun farko shi na gani. Ba abin da za ka sake dawowa yi ai. Shikenan, nagode. Haba Alhaji Umar. Wace irin magana ce kake gaya mu haka? A ce tun daren jiya an ware na 'yan sanda amma ka ban sani ba? Yanzu dai hakuri za ka yi Alhaji Mansur. Ni yanzu ma zuwa ne wurinka don mu je caji ofis domin sun bar sallahu a gida cewar a je a same su. Haba Alhaji. Ɗanka ya kwane ya wuni. Baka neme su ba sai su suke neman ka. Wai me ke faruwa ne haka dan Allah? Alhaji Mansur. Ka yi hakuri mu je dai caji ofis ɗin tukuna maganar nan ba ta nan ba ce. A daren jiya da aka kira mu gidanka, kafin mu shiga ɗakin da abin ya faru, sai da muka buƙaci ganinka, amma aka duba ɓangarenka ba a ganka ba. Ina ka je? Ba na nan, na fita. Ka ce baka na Alhaji, baka gidanka? Haka ne, ba na nan. Amma kuma mutanen gidanka gaba ɗaya sun tabbatar mana da cewa kana nan. Ɗaya daga cikin matanka ta gaya mana cewa tsakanin faruwar al'amarin da kuma baroka da ta yi a cikin ɗakinka bai wuce sa'a ɗaya ba. Shin ina ka je? Kaga dukkanin waɗannan tambayoyin ba su nake sa ran ji daga bakinka ba. Ni abin da nake so in ji shine ina ɗana yake. Ka yi haƙuri mu samu haɗin kanka Alhaji, domin tambayoyin nan da nake yi maka sun fi duk abin da kake bukata muhimmanci a yanzu. To ka kiyaye irin tambayoyin da suke fita daga bakinka. Bincike zai so ka sanar mana da dalilin da ya fitar da kai gidanka ba tare da sanin iyalinka ba. Ina filin jirgin sama, na je tarbo wani abokina da ya soka da misalin karfe 2 na dare, amma ina so ka sani da gidan da iyalan da duk wani abu da ke gidan karkashin mallaka ta ne, ina da ikon sarrafa shi. Watan abin da nake so da kai Alhaji shine mu haƙura da wannan tattaunawar da muke har zuwa lokacin da Allah zai sa zaka kwantar da hankalinka ka dawo cikin yanayi mai kyau. In ya so sai mu tattauna a gaba. Ai ba za ka taɓa samun natsuwata ba.
ba za ka taɓa samun abin da kake nema da burina muddin ba sakin ɗana ke ba, saboda ɗana ba a zalimi ba ne, baya daga cikin masu kisan kai. Ba zai yiwu ba Alhaji, domin a yanzu ne muke tsaka da bincike a cikin kuma tsari na wannan aiki namu da muke. Ai dama na san da biyu, dama na sani da biyu, amma na so ka sani ko kun ki ko kun so tilas ɗana zai fita daga hannun wata rana. Alhaji ka kwantar da hankalinka, in Allah da muna tare da nasara cikin wannan lamari. A bisa zantawa da na yi da shi Anwar, lallai na samu bakin zara insha Allah. Barista, ina so ka ɗauki shari'an nan da matuƙar mahimmancin gaske. Kai, ni ina so kai ka tsaya da kanka a gaban alƙali ba ka tura yaranka ba, saboda mu samu a gama shari'an nan akan lokaci. Domin akwai wani abu da na lura da shi, akwai wani nau'i na wulakanci daga jami'an tsaro da yake son tasowa idan kai dibi da irin kamun da suka yi wa Anwar. Wannan ba zai taɓa zama da damuwa ba, kuma insha Allah nasara tana tare da mu. Sai dai abin da nake so da kai, ina son mu sa hakuri a cikin al'amarin, kuma zan yi kamar yadda ka umarta, zan tsaya da kafafuwa na gaban kotu. Dalilin da yasa na ce kai hakuri shine saboda ita wannan shari'a ta zo da wani kulli ne mai wuyar kwancewa, amma hakan ba zai hana mu nasara ba da yardar Allah. Allah ya samu dace. Sakamakon shaidu da suka gabata a gaban kotu dangane da wannan shari'a, kotu ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 22 ga wannan wata don ci gaba da shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin gabatar mata da ƙwararren shaidu a ɗakin shari'a don ba da hukunci cikin gaugawa. Next case. Ya mai girma mai shari'a, shari'ar da kotu za ta saurara ta gaba shari'a ce tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Anwar Umar, wanda ake zarginsa da laifin sarwatar da rayuwar matarsa Sharifa da kuma na mahaifiyarta Hajara a lokaci guda, tare da ɗebe sassan jiki na Hajara da kuma ɓatar da gawar Sharifa. Ya mai girma mai jira. Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa kuma mai wakiltar wanda ake tuhuma a cikin wannan shari'a da muke kai. Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina wakiltar gwamnatin jiha a wannan shari'a. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi. Kotu ta baki dama barista. Anwar, kana da abin cewa dangane da zargin da ake yi maka na kisan matarka da mahaifiyarta? Ba ni na aikata laifin da ake zargina da shi ba, kuma ba ni da alaka da wani aiki na ta'addanci. Bayan abin da ka faɗa, kana da ƙwaƙwaran shaidu da zai iya kubutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka? Ina da ita. Matatace Shaida. Ina da ja akan abin da ya faɗa ya mai girma mai shari'a. Anwar, a karo na farko, ka musanta zargin da ake yi maka a gaban kotu, tare da bayyana matarka a matsayin ita ce shaidarka. Anwar, zan so ka gabatarwa da kotu da matarka, ko kuma ka gaya wa kotu inda za ta same ta. Kasancewar gabatarwa da kotu sunanta da kai a matsayin ita ce shaidarka, hakan na nuna cewa ka san inda take. Ni ban san inda matata take ba. Tun ranar da matsalar ta faru, ta fita har yanzu ba a san inda take ba. Kuma ita kaɗai ce za ta iya wanke ni
ta baiwa kotu kwakwaran shaidar cewa ba ni na aikata wannan laifin da ake zargina da shi ba. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yin watsi da shaidar da Anwar yake ƙoƙarin fakewa da ita don wahalar da shari'a. Saboda shaidar tasa ta gasa da ka'idodin da za a karɓe su a wannan shari'a. Kamar haka. Abu na ɗaya, tana ɗaya daga cikin mutum biyu da ake tuhumarsa da shi, kamar yadda ne bayani a baya. Abu na biyu, shi da bakinsa ya ce wa kotu ba da labarinta ko kaɗan balle ya san inda take. Da waɗannan hujjoji nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yin watsi da shaidar da Anwar yake ƙoƙarin fakewa da ita. A gode. Ya mai girma mai shari'a, ina da abin cewa dangane da maganar lauyar gwamnati da take ƙoƙarin korewa wanda ake tuhuma shaidar da ya dogara da ita. Ya mai girma mai shari'a, kasancewar Anwar ya faɗi cewa bai san inda matarsa take ba, hakan baya nuni da cewa babu ita kenan kwata-kwata, kuma hakan baya nuni da cewa ba za a iya samo ta don a gabatar da ita a gaban kotu ta ba da shaida ba. Ya mai girma mai shari'a, a bisa waɗannan dalilai nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗaga wannan zama na shari'a mu kai shi zuwa wani lokaci na gaba don mu samu Sharifa mu gabatar da ita a gaban kotu ta ba da shaida, da kuma waɗansu shaidun da muke ganin za mu nemo su don wannan shari'a. Na gode ya mai girma mai shari'a. Na amince ya mai girma mai shari'a, amma kafin kotu ta ɗage wannan zama zan so ta bani dama in gabatar da shaidata ta farko. Kotu ta baki dama. Malam Alkasim, bismillah. Zan so ka bayyana wa kotu suna da kuma aikin da kake yi, sannan ka gaya musu dangantakar da ke tsakaninka da Sharifa kafin ka faɗi abin da ka sani. Sunana Alkasim, ina sai da takalma a ƙofar Wambai. Ni ƙane ne ga marigayi wanda Allah ya yi mu rasuwa, mahaifin Sharifa. Yes mana. Yes mana. Tuyani. Sorry da Allah. Wallahi ka san muna da mara lafiya ne, ina jinyanta, shi yasa ka ga na dan dade ban fito ba, so I'm sorry. Wallahi ba matsala, ai yanzu ma abin da nake so ka gane shine sawun giwa ne zai take na rabu. To yanzu nan naga wata yarinya ta fito daga wani gida a nan, ta shiga cikin gidanku, ta wata da yar siririya haka. Fara ce? Fara. Yes mana, wallahi na gane ka. So kake kawai ka daga min hankali, ka kawo wani zancen da na san kawai ba irin ma naka bane. Tunda nake da kai, yes mana, baka taba ce min kana son wata ƴa mace ba. Ka gane? Saboda ka ban ga dalilin da zai sa a yau din nan haka kawai ka zo ka kama gaya min cewa wai ka ga wata yarinya a wannan gefen namu, kuma har ka ce ta ma ba. Da ma a wata unguwa ce ta ta masu kuɗi ka ga yarinya ka ce min ta yi, zan yadda, amma a wannan gefen namu dai wallahi babu yarinyar da za ta yi ma yasu. Shaida, wallahi Allah da gaske nake. Ka sani cewa dai ban kallon mata in ce wance ta yi wance ba ta yi, amma dai wannan yarinyar a jikina kawai na ji cewa mutum ne kirki ce,
kuma ta yi min na santa. To amma fa ina so ka sani wannan yarinyan da ka misalta ta ba wata bace illa yar talakawa kamar ni, ko ba gaskiya ba? Hamza, me yasa ke irin wannan magana? Kullum sai na yi maka magana, me yasa kake kaskantar da kanka? Babu fa talaka a cikin mutum fa sai wadda zuciyarsa ta zama cewa ita ce talaka. Yes man. Ni ba na so wallahi, ba na son irin wannan. To shikenan, I'm sorry tunda naga kai serious. Ba wata kake nufi ba illa Sharifa, yar makwabtan mu ce. Zan yi ce maka in dai da gaske kake yi akwai matsala kuma ba matsala. Saboda gaskiya Sharifa tun tana yar kankanuwa na santa, wallahi ban taba ganin ranar da ta tsaya da wani ɗa namiji suna magana ba. Kawar kanwata ce, amma ko gidanmu idan ta zo, Sharifa idan kaga tana hira da kanwa to ba wani hira take mata ba illa hiran islamiyya, a alkur'ani, a hadisi, sira da sauransu. Ko gaishe ni za ta yi fa Sharifa, za ka ga tana gaishe ni ne kanta yana sunkuya a ƙasa ko kuma ta dinga kakkau da fuska. To alhamdulillah, wannan ita ce irin macen da na da ina nema, kai ka sani. Na gode wa Allah. Lafiya lau? Lafiya gala. Yawwa. Malama Sharifa, barka da fitowa. To da farko dai suna na Anwar. Ni abokin Hamza ne, yayan kawar Rukayya. Kuma na san kafin ta fito ta bayyana miki abubuwan da suke tafe da ni, sai dai in ƙara jaddada miki. Gaskiya Sharifa, na daɗe ina roƙon Ubangiji Allah ya haɗa ni da mace irinki. Sai gashi kwatsam Allah ya sa na gano ki. Shi yasa na zo har gidanku domin tabbatar miki da cewa son ki nake kuma auren ki nake so ne. Amma ban san irin marhaban da zaki min ba. Ban yi mamaki ba, duk da cewa kai ne namiji na farko da ya fara karya min tarihi na. Na san hakan za ta zo, amma ban yi tsammanin da kai ba. Malam Anwar, ka duba matakin da ka taka a rayuwa, ka duba matsayinka. Sai na ga kwata-kwata ban dace da kalar rayuwanka ba. Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina. Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi. To, ko za ka sanar da ni in fara tsara kaina, wanda kuma ba zan iya ba in bar wa Allah. To, Sharifa, manufata ta farko ita ce ina so ki kasance uwar yayana, ma'ana ki aure ni. Saboda Allah ya azurta ki da wasu abubuwa guda uku wanda kowane ɗan namiji yake fatan ya mallaki mace mai irin waɗannan abubuwa. Na farko shine kina da addini, kina da tarbiyya, kina da ilimi, kuma kina ƙoƙarin aiki da shi. Wannan dalilin ne kawai yasa naga kin dace aure ki. Sai ki fara murna tun yanzu. Ki da kanki mace mai ilimin addini, mai tarbiyya, ka kamun kai ga kunya kuma. Ke umma, idan na ce zan lissafa miki ɗabi'unta da tarbiyyarta, to za mu kwana a nan ban gama ba. Ni mai rana ga ta kaina. Wannan fa shine wato ba sabon ba. Yanzu saboda Allah in ba rashin kunya ba, ka rasa wanda zaka nufa da wannan zancen kai sabuwar budurwa sai ni mahaifiyarka, ka rasa wanda zaka ga yawo kaga sai ni, wato saboda ka mai da ni kakarka ko? Yaya ni dai zan rinka raka ka zance, na faɗa kalamai sai ka maimaita mata. Kin ji yarinya umma, wani za ta koya wa zance. Ke ki isa ki koya min zance?
sosai ba. Ai ba mamaki aka ce raƙumi a kura tandu. Su suna da samari kuma suna ɗan yin zancen su. Kaifa. Wallahi yaya idan ka je da ni wajenta zan gaya maka kalamai masu sanyaya zukatan masoya wanda za su fito daga baki na su sauka a kunnanta. Wallahi yaya da ni namiji ne ko da in ka kura ka je da ni ko da ka barar da soyayyarka. Bakin kwace take. Shi ya fi kuma sauki. Sai kuma Allah ya yi ki mace. Sai ki hakura. Ya rika yake mai da kayan nan ba zan iya tsara. Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe. Ba zan iya ba. Duk da cewa na yarda da kyakkyawan kalamansa da na ji amma ni gaskiya tsoro nake ji. Wallahi Sharifa kin fiye jin tsoron mutane. Mutumin nan fa abokin yayana ne Hamza da kud. Kuma wannan ma da ya bani in kawo miki ɗinka kaɗan ne ya ce ki fara tukunna ya gani. Kada fa ki manta na faɗa miki sunan mahaifinsa ba ɓoyayye ba ne Alhaji Umaru tafi da babu wanda bai san sa a garin nan ba. Ai sai dai ke kawai ki gode ma Allah taki ta yi kyau Allah ya sa mu adanshin ki. Ba zan iya ba. Ai Rukayya abin ne yana da ban tsoro. Ita da take yarinya ma ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba. Saboda duniyan ne yana da ban tsoro. Gaskiya Aminu da masa da wannan kayan kice yayi haƙuri kada ya ƙara zuwa gidan nan. Kada ki ce haka. Kin sani ba yanda za a yi abin da zai cuce da shi sa bari. Ina kallon fa abin da zai cuce ta sai in bari ya cuce ta. Kin san Rukayya duniyan nan abin tsoro ne. Ko kai fa babban mutum. Ka ga yanda kai kyau amma da sai ka dinga saka wasu kayan digil. Wallahi Allah ka fi kyau a haka. To ai shikenan. Amma dai duk da haka idan na cire su ke zan kawo ki ci gaba da sakawa ko kuma ki san yadda zaki da su. Dan ni rabona da saka irin waɗannan kayan tun ina yaro. Ina ganin tun ana yi min wanka ma a saka min dai na dawo a cire mu. Haka na cire su ke zan dawo da su ki ci gaba da sakawa. To ni kuma an ka kama me zan yi da su? Ni fa cewa ne ka dinka su da yawa. Idan za ka fita sai ka dinga saka waɗancan 'yan ƙananan kuma sai ka sa su a cikin gida ko? A sai da wannan maganar taki ai kuma akwai matsala. Aikin haɗa da jan aiki. To amma ya na iya tunda ke kike so in rika sakawa. Ya zama dole in saba wa kaina da saka su. Bari man ƙara maka wani aiki guda ɗaya saboda na san kai jarumi ne zaka iya ɗauka. Gaya mu in ji? To ka daina kallo na sai in gaya maka. Dama kanin babanmu ne ce ka turo mai. Da gaske? To juyo in baki tukwici akan wannan alwashir da wanda kika zo min da shi. Shashashan banza shashashan wofi ka je ka sake tunani ka ji na gaya maka so nawa so uku ina zuwa ina yin magana da 'ya'yan abokaina zan haɗa ku aure kana ɗaukar kasa kana watsa min a ido sannan yanzu zaka je ka kai ni wani kangon banza kangon wofi ka ce zaka aure 'yar gidan me zaka da ita a wace mutum wace min da gani au kuka kake yi? Ka je kai in ka ga dama kai kukan jini. Sha. Tun banza aikin wani. Hajiya Suwaiba, kin dai sanni da dauriya. Amma kan wannan karan gaskiya na kasa daurewa. Wannan shine karo na farko da yaron nan ya nemo aure ya kawo gidan nan. Amma Alhaji ya jefa yaron nan a cikin damuwa ba shi da aikin da yake dare da rana banda kuka. Hakuri za mu Hajiya. Mu dai ci gaba da lallabawa ko Allah zai sa ya amince.
kin san daga mu har yaran nan gaba ɗaya a ƙarƙashin ikon su muke. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Shikenan kaya tsinke a gindin kaba. Alhaji ga baƙuwar kana. Dama yanzu take shirin ta ban min sako ita ta tafi. Marab lafiya dai ko? To lafiya kenan za a ce Alhaji. Ba mu gaisa ba ina yini? Lafiya. Lafiya ya aiki. Ɗanka ne ya nemo aure. Kuma ya zo da maganar gida Alhaji ya yi tsalle ya dire. Ya ce shi sam bai san wannan zancen ba. Na me kuma? Wato ya ce bai yarda da gidan da aka nemo auren ba, gidan su yarinyar. Wai ƙarshe ma ce a gidan kango ne. Saboda haka baya son magana kwata-kwata, baya son ji daga ni har yaron ya ce kar wanda ya ƙara tuntuɓarsa da magana. Haka aka yi? Haka aka yi. Wallahi ina gaya maka Alhaji yau kwana 3 kenan tsakanina da Alhaji babu magana. Baya wai yana fushi da ni. Ka dai san halin mutumin ka. Idan abu ya taso shi ke nan ya ɗau zafi da ka san wuta haka ike iyanan. Shikenan. Yi tafiyarki. Idan shi wuta ne to ni ruwa ne. Na gode Alhaji, amma alfarmar da zan roƙa kada ya san cewa daga guri na magana ta fito don za mu iya samun matsala. Kada ki damu, ki banni ni da shi ba abin da zai shafe ki. Na gode, Allah ya ka arziki. Hajiya? Ai, kwanan lalaba mutum mai da. Ba ba? Kin cika tsoro. Kima na iya ta rigima amma a wannan karin ɗan nan nake ji. Bari in ƙara sa direba da gida na jira na to. Allah kiyaye. Amin amin. Amma ya kamata ka kalli abin da yaron nan ke so yi mana Alhaji Masar. Nema ike fa izubban mana da mutunci a idan duniya. Ba Alhaji Masar. To wai me yaron yayi ma kake kan ba ma wannan magana haka? Kana so ka ce abin da yaron nan yayi daidai kenan? Kwarai kuwa. Yaron nan fa har yar wajen ka sai da nace ije ine ba. Amma ya watsa mana ƙasa ido. Ya je ya jajibo mana wata can yar wajen wasu can da san su ba. Haba Alhaji Masar. To wadda ka ce je nema ya ce baya santa. A'a ko kuma auren dole kake so a masa da kake irin wannan maganganun cewa ya je ya ɗebo mutanen da ba a san ko su waye ba. Ai ban tunkare ka ba sai da na yi bincike akan ita yarinyar kuma na samu daga ita har iyayenta ba su da laifin komai. Alhaji ya kamata hankalinmu ya dawo jikinmu. Arziki fa da rashinsa duk na Allah ne. Bai kamata a ce kai da kake babban mutum irin wannan ka dinga faɗan maganar akan gidan wasu kana cewa wai kango saboda Allah fa Alhaji. Haba. Gaskiya ne. Gaskiya na kuskure Alhaji Masar. Kuma wallahi ɓacin rai. To abinda nake so da kai yanzu ka bar wannan magana dama ba taka bace. Shi ma Anwar in kuskure yayi da bai fara zuwa wajena ba yazo ya tunkare ka kuma aure in Allah da za a yi shi. Sai an jima. Kaji yadda muka yi da ita baba tun daga faruwar haduwarmu har zuwa yanzu. Duk wannan labari da ka bani babu abin da yake bako wanda ban sani ba, sai dai wanda ya shafi gidanku shi kadai ne ban sani ba. Dan mahaifiyar yarinyar nan ta gaya man komai, kuma cewa ana gudun kada a yanke mu wannan yarinya kai ba shine abin da muke diba ba. Abin da nake diba wannan ƙazafi ne kuma ba a son a yi ma musulmi irin wannan mummunan kalami. Ni abin da nake gudan ma yarinyar nan shine wulakanci. Dalili ka dibi irin al'ummar da muke da ita a yau. Mawadaci baya iya zama inuwa ɗaya da talaka. A nan Anwar, shawarar da zan baka shi tunda mahaifinka ya fi son ƙwarya ta bi ƙwarya, to ka haƙura da yarinyar nan kawai ka bi umarninsa. Duk abin bai kai haka ba baba. Na san cewa dama zan fuskanci wannan matsala. Shi yasa na zo dama don in sanar da kai halin da ake ciki. Don kada a ce a zo a kuma samu a ji shiru ba a zo ba. Shi yasa na ce bari zo in gaya maka.
ni zan koma insha Allah za ka ji daga gare ni. sannu yaya, Allah ya baki lafiya. Amin. Allah ya ƙara so. Amin. Na gode alkasu. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin. Hatta a ce shi ya taso ka da wannan rana. Wannan babu komai. Bisa ga wannan dalili da ya gaya min shi ya sanya na ga ya dace mu zo mu same ki. Anwar ya gaya min cewa ya kamata ki tashi ki koma can gidansu har yayin da Allah ya sa jikinki idan ya samu sauki. Wannan shi kenan. Saboda haka ya ce mun kuma wannan yarinya idan ta zo jinyarki da yamma ta yi sai ta koma gida. Kuma kin ga idan dare ya yi shi marar lafiya yana buƙatar mai taimako a wurinsa. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka zo muka same ki. Ba komai. Ba na so a yi ta jujjuya magana guda ɗaya. Ka goyi bayan haka alkasu? Alhamdulillah ni na goyi baya. Shi kenan. Na amince. Wannan shine iyakar abin da na sani da iyakar abin da na gani da idanuna da kuma abin da Anwar ya gaya min. Ya min shari'a. Sakamakon dukkan bayanan da bangarorin shari'a suka yi a gaban kotu da kuma matsaya da aka cimmawa a cikin wannan zama, kotu ta amince da rage wannan zuwa ranar 8 ga watan 4 don ci gaba da wannan shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsari Anwar a gidan yari har da zuwa wannan rana. Sannan kotu na da bukatan dawon alkasin don ci gaba da ba da shaida. Amma barista ko da ba so nake in koya maka aiki ka, amma kusan ni sai na kamar ka so kai sanyi da har ka bari alƙalin nan ya daga shari'an nan da kwanaki kusan sama da 40 barista. Alhaji kenan. Ai wato Alhaji sai nake ganin ko ni ne akan kujerar alkali iya adalcin da zan yi wa kaina kenan. Saboda me? Saboda ina sane na san yadda na yi alkali ya daga shari'ar nan har sama da kwana 40. Ba don komai ko sai don kasancewar hujja ko shaida da muka dogara da ita idan muka yawaita bayani a kanta to wallahi ina mai tabbatar maka za a kori shaidar tamu kuma a yi nasara a kanmu. Alhaji yanzu fa abin da yake gabanmu ba su wuce abu guda 2 fa zuwa 3 ba. Shine na farko dai addu'a, na biyu yaya za a yi mu ga Sharifa, na uku mu san yadda za mu kukuta a ba mu belin Anwar saboda ci gaba da tsare shi zai iya gigita masa tunaninsa mu rasa bayanan da ba za mu samu a gurin kowa ba sai gurinsa. Sai shawara da nake so in ba mu, ka hana mutanen gida kai masa ziyara su je gabansa suna ta koke-koke, haka ma zai iya mai da mu baya. Ka san wannan. Wannan ita ce magana. Gaskiya ne. Kuma gani nake yi duk kashaku wannan da take ganin ta yi da shi fa bata kai ya ni mahaifiyar shi da na haife shi ba, amma yarinyar nan ta bi ta daga min hankali ta hana ni sukuni ga baki daya. Ne ma take ta samun hawan jini yanzu. Saboda Allah idan da ina da iko zan bari a zo har gida a kama Anwar. Dan uwa fa ba abun wasa bane, musamman idan kika duba irin shakuwar da take tsakanin Anwar da Jawahir. Wace irin damuwa Hajiya, idan gaba ɗaya fa aka tattare damuwar nan gaba ki ɗayanta fa kaina za ta dawo fa. Saboda Allah fa yanzu da ina da ikon ta zan je in karɓo Anwar, ai ba zan bari a zo har gida a kama shi ba. Ina ji ina gani fa aka tisa shi a gaba aka tafi da shi. To kin ga dai wannan al'amari addu'a yake bukata kawai. Ita bata san haka ba. Ba ta da aiki sai kuka dare da rana. Tana nema ta sa hawan jini na ya tashi. To tun kafin a kai da haka zan turo ta gidanki. Za ta zo ta zauna a nan wurin. Ni ma ta bannin samu nutsuwa. To yanzu Alhaji ya san cewa za ta dawo nan gidan da zama? Hajiya, da can da suke zuwa Alhaji ya sani? Da nan da gida duk ɗaya ne. Za ta zo ta zauna. Ko babu komai akwai ƴar uwarta za ta ɗebe mata kewa. Don haka ta banni in ji da abin da ni ma ba ni da ikon maganta shi. To, shikenan wannan al'amari dai addu'a ce ya kamata a cikin ta. Ni zan wuce. To shikenan. Ki gaida gida. To gida ya. Sai ta zo din. To.
Allah kiyaye. Amin. In tambaye ki mana, anya ko har yanzu kuna tare da baban gida? Saboda na ga kwata-kwata yanzu kin daina min maganarsa. Maza kenan, namiji ba shi da tabbas. Ban gane ba, kina so ki gaya min cewa duk irin soyayyen da kuke yi da shi kun rabu kenan? Da alamar haka, kamar yadda kika gani ni ma haka zuciyata take bani mun rabu da shi. To saboda me? To ni dai abin da na sani shine ya zo gidan nan kuma mun yi hira da shi sosai. Mun rabu da shi cikin mararin juna, amma kuma bayan ya koma yau wata 2 kenan baya daukar wayata, da balantana ma ya zo gidan nan. Wallahi duk ba kowa ya ja wannan matsalan ba kaman yaya Anwar. Ba yanda abu bai da shi ba akan cewa ya aure ki, ya kiya ya je ya auri wancan. Yanzu gashi gaba ɗaya ta zama mana matsala a cikin gida. Da Allah ya nufa ni matarsa ce, sai ya aure ni. Kuma sannan ko da a ce ni ya aura, hakan za ta iya faruwa a kaina. Amma tun da wannan kaddara ta riga ta faru, dole ne kawai yanzu abin da za mu yi shine mu rinka masa addu'a Allah ya bayyana gaskiya. Amin. To, amarya da ango mu za mu juya daga nan, kasancewar dare yayi. Amma idan Allah ya kai mu gobe, za mu zo da shawarwarin da za ku ji daga bakinmu in Allah ya kai mu. Gaskiya ne, gwara mu je, san ma akwai iyalai a gida. Wani irin iyalai? A dai ba ni cin hanci ko kuma in tona asiri. A ba a takawa mun yafe ma wallahi. Wallahi mun dauke ma. Mun dauke ma wallahi. Wallahi sai na raka ko da ba ni. Ya sai da to yau wannan fuskar taki da ya ji matakan tsaro, ko da dai na san yau akwai bakuwar kunya ko da kuma irin sarautar nan na amare. Sai da buɗe fuskar nan mana ai sun tafi. Ko kefa tun da zuwa kice komai ba. Dan Allah alfarma guda ɗaya nake so na roƙe ka yi haƙuri ka rike na matsayin matan da ka aura, duk da na san cewa ni makaskanciya ce a wurinka. Kar ka ɗauke ni tamkar baiwar da ka siyo a kasuwa. Haba sai da me yasa kika bari wannan tunanin ya samu muhalli a cikin zuciyarki? Ni ban san da cewa akwai kaskantacce a cikin mutum ba, kamar yadda ban san kalmar bawa ba. In dai ba a ci bawan Allah ba, to wannan kalmar taki tana nema ta sa in kasa yadda da kaina. Duk girman kyautatawan ko da zan yi miki, don haka dan Allah ina roƙon ki cire kowane irin abu a cikin zuciyarki na shakka. Ki ɗauke ni a matsayin miji kuma ɗan uwa, ta yadda za ki iya bani shawara akan komai.
to babban mutum kai za ka ja mu saboda kai ne babba. Ni dai na riga na gama nawa, a riga na san hannuna. Alhamdulillah. Ya sai da wannan abincin da tun kafin ma in kai baki na ma kanshin sa kawai har ya bige ni ma na ji na koshi ba abin da ya rage sai dai in kora wannan juice. Me kace? Ta kaka sa yanzu in yi fushi in ce sai ka cinye duka kuma wallahi in yi maka duka. Allah ya baki hakuri. To ai gani ne kin zuba abinci. Abincin da mutum biyar za su iya ci. Na zan kai wannan abincin. Sai dai mu ci tare kenan ko? Haba babban mutum. Me haka? Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimar fa inna shaytana ya'kulu bishimar. To na gode ya saida ta. Daga yau insha Allah ba zan ƙara yin kamanceceniya da shaitan ba. Kin ji ko? Amma duk da haka abincin nan sai dai ina ganin in ci in rage miki. Dan da ganin abincin daɗin sa ya wuce misali. Amma dai wani dan san miki. Sai ka fara ci. Kasa Anti Sharifa ta iya dambun nan. Ka bari kawai ba a magana. Yawwa Anti Sharifa, wai yaushe zaki sake mana wannan dambun nan naki ne mai daɗi? Yaushe zan sake muku dambu ko yaushe zan sake ma mijina dambu? Kai ka ci bakin kwaɗayi. Kowa ma da ya san ita kwaɗayi ya ci. Oh, har da kai? To ai gaskiya na faɗa. Gaskiya ne za mu je gida za ka san bakin kwaɗayi ce. Wa alaikum assalam. Sanda zo. Da ke da kannin naki ne kuke dan zantawa. Sanda zo ya ina wuni? Lafiya kalau. Ina wuni? A'a, zaman ku. Ni ma ba zama na zo yi ba zuwa ne kawai in gaya take. Ina da dan wani abu da zan je in aiwatar a waje. Sai na dawo. Na fita je. Kike nufi? Kana nufin an waje sun fi bukatar ganin ka? Ni ma ba ina son ganin ka. Kawai ka dawo ka zauna ne hirar nan. Tashi mu tafi. Zaki neme mu saboda yanzu ya zo ba, shi yasa ke faɗin haka zaki neme mu. Kin ga kin kora abokan hirar naki ko? An bana nan naga wanda zaki kira su ta yake hira. Wato ke ba ki ji ko? Na fa gaya miki cewa ke fa da kwalliyarki aka haife ki. Dan kawai ki hutar da wannan hannun naki da kike ta faman shafe-shafe. To gaskiya in dai ba so kike ki riga gani ina tafiya ina tuntube ina faduwa ba. To wannan kwalliyar ta isa haka. Kai babban mutum. Na ci maka ka daina yi min ba a kage ci ko? Cikin na lokaci zai zo nima da zan fara ramawa. To ga watan ki da ya bata na nemo miki. Gaskiya na yi matukar farin ciki
da wannan rana, kuma abba kawai nake jira ya dawo yanzu in yi masa albishir da abin da ya daɗe yana nema, ma'ana jika. Kai, don Allah kakka sa na fara jin kunya. Kawai ka bari idan ya bayyana a gan shi mana. Aha, aikin gama ai ya riga ya gama. Ya riga ya bayyana tun da har aka same shi. Kin san abin da abba ya ce mana yayi duk wanda ya riga samun masa jika a cikin shi kadai ya san irin kyautan da zai yi masa. Girma. Na ma manta ban yi miki rawan murna ba. Awa babban mutum. Ko in kwaso. An fari ne ba. Ina da magiya. Ai bai kamata kuma ka dauki bakin fenti ka shafa min a fuska ba. Kamar akwai abin da yake damun ki ko? Ba abin da yake damuna. Zara'u ta zo gidan nan kenan. Zara'u ba ta zo gidan nan ba. Kina da matsala. Ka duba irin halin da nake ciki. Rumana. Umarnin nan yayi min nauyi wallahi. Wannan umarnin bai yi nauyi ba. Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya. Ki daina wani boye. Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Magana banza ke. Rumana. Don Allah ka da mutu zargin da kuke a kaina. Aiko ya zama tilas na fada da bincike na. Ina bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku. Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujuro min a zuciya. Na shiga uku. Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ba za ki taba iya samu na ba har abada. Wani haka nake da cikin ka kuwa? Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Kada ku kira da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa. Rumana ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta. To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai. Rumana, being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his son? And why? Such are his unanswered questions to himself. Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. Caccanda su. What? Jicotis? Hikma Multimedia Kano steps up with a masterpiece. Rumana. Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare. Kafirai ne mu, ko ka zan maguzanci nike ne. Ta yaya za ka min mata ta ka zaɓa ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya har uku. Iyakokin Allah sun karfin ai wasa da su. Kazafi zaki min? Ka tabbatar masa da kayan sakin nan. Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Dama saki ya taɓa zama wasa ne? Burin ta ya Watch how the series of misfortune events unfold in this spectacular, suspense-packed thrilling drama, Rumana. Sai dai mu dau dangana. Esani Dayuru Yakase Coach Movie. Executive Producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Ma'azu. Producer Alhaji Sheshe. Story and screenplay Musa Saraki. Voice over General BNB. Official trailer The Big Boss AMS Main Nagi. Rumana. Directed by Ali Bumzak. Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta bukata. Wani irin amfani kake mata? Ina mata amfani ta bangarori da dama. Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? A shawarce ina ganin abin magana iyana. Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Manar ka umarci Allah ya tsaye da maganar nan iyana saboda kar a je allura ta tono garma. Bani da buri a duniya da ya wuce in ganku da kai da ita. Kun wulakanta idan duniya, kun kaskanta. Manar Alhaji mai dokan bacci ba wani bane illa Alhaji Bukar mahaifin matar Rumana. Rumana. Peace is a valuable trait, so maintain it. Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce dama su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai. Kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Ba na su ƙara yin wata magana, na so ya koma gida. Al'ummar mu, our people. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa da'amul ladzina utul kitaba hillal wa da'amukum hillal wal muhsinatu minal mu'minati wal muhsinatu minal ladzina utul kitaba min qablikum
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu. Na ji daɗi matuƙa yadda naga ka cika mudun au ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi. Al'ummar mu, our people. Duk irin cututtukan zai ɗauke ka. Mutane sun warke, ya su ya fito, makamai sun warke, suna gani tsare-tsare. Al'ummar mu, our people. From the makers of siyasa ko ƙabilanci. Zan iya kashe mutum, ba komai bane a gona. Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo. In ma ɓarewa za ta ta ɓare. Shi ma hukunci zai iya tafiya tsirara ya ta tafiya lasa kan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi ba abin da yake da masa. Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane yan uwansu. To ka zo wurin. I repeat, ba mutu ba su ma ba za su taɓa ci ba. That's all. Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kasa ruwa. Al'ummar mu, our people. Allahu Akbar. Abinda Allah ya ɗauka na sani, sannan abinda ma ya bamu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Pasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama. Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda ku zubar da makamanku. Al'ummar mu, our people. Commence. yara suke yin sa, kowa ya taɓa minki zai sha casa. Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Alhaakumut takathur. Ba za ki biya ba? Zan dake ki ba, zan cankuɗa miki wannan carbin. Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka wanta. Saboda Allah bai baka haihuwa ba? Zaka zo ka sami ita kana zaluntar ta. Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents. Zaitun. Kin ga maminki, ki gaida ita. Na ganta amma fa ba ta suna. Zaitun, Zaitun.
Betun idan ta fara wa yarinya na faɗa yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta haka za ta lullube ta da faɗa. Duk yadda kake ƙaunar Zaitun baka kai ni ƙaunar ta ba. Ice tun yana karami ake lankwasa shi. The Palace of Kwashiwa, Blue Entertainment, on track again with yet another exciting news. Zaitun, the spoiled child. Yari, wannan abincin ba a daɗi. Abin da yarinyar ta faɗa ba ƙarya bane. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu. She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun. Mami, kashi na da wari ko? Ai uwa ba ta jin warin kashin yadda. A Nura and Ino movie, produced by Abdul Ahmad Mai Kwashiwa and directed by Ali Zakzak. Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai mai da min ya zama kamar jaka. Ba gani ya zama ɗan da ya lafiya. Ba gani ya zama ka san abin da kamar kan ke tsaye mutu. Ko ga wanda. Ko wanda. Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi? Idan wannan kulawa da nake nuna wa ƴata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta to an sangata. Zaitun, teach your children good morals or regret spoiling them. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa sannan ka bi uba. Zaitun, Zaitun. Ta ita ce shaida ta za ta kawo ɗauki sanadi na rashin ta gare ne shi ya takan birki wasu so ko da ba sa so za a farka mafarki mata ta ke kawo ɗauki zo gare ni na ganki mata ta ke ce shaida ta zo ki canja mafarki mata ta ce shaida ta